Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkamu da wannan lokaci. So ga bidiyo ne da ake registration da wannan platform na point wato Taskgo. A wannan bidiyo za mu yi bayani guda uku ne. Step na farko ya ake registration. Step na biyu ya ake amfani da wasu wajen tura messages saboda ana tura message shi ma hanya biyu ne. In ma ka bar shi online ko kuma ka bar shi kake tura messages. Hanya na uku shine ya ake saita account sannan a cire kuɗi a ciki. So kafin mu shiga gundarin bidiyo, idan wannan shine zuwanka na farko ko idan baka yi subscribing YouTube channel nawa ba, so kai subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda idan an saki update ko da a ce baka cikin group ko da mun yi nisa da juna, so idan na saki update insha Allah za ka gani kuma za ka je ka ribanci da wannan abin. So kar a manta a yi liking bidiyo sannan kuma a yi sharing a kuma danna subscribing channel. So yanzu kamar nan muna cikin gidanmu ne na WhatsApp channel inda za mu shiga link na Taskgo don mu fara registration a kansa. Akwai bayani da nake so in yi muku ta yadda za ku samu kuɗi da shi sosai. Bayani dangane da VIP, ya ake save referral, sannan ya ake claiming. Ya ake claiming ɗin treasure box, duka akwai bayanansa insha Allah wanda a cikin bidiyon za mu yi kashi-kashi ɗaya bayan ɗaya. So yanzu za mu danna link ɗinta mu gani wanda ake gani kaman a nan gurin. An gan shi inda nake taɓa wannan shine link ɗinta, shi za mu danna. Waɗanda suke kallon bidiyon nan kuma ta YouTube ba ta channel ɗina ba, so za ku iya shiga description na bidiyo, akwai link ɗin platform ɗin da na ajiye. Bayan kun gama kalla sai ku je ku yi registration da ita. An fahimta? So yanzu za mu danna link ɗin misali. Idan muka danna shi ga inda zai zo maka misali. Da yake ina ma da application nasu. Tunda kana sauke application, zo zan nuna muku da hanyar da ake bi ake sauke application. So idan mun danna register misali, nan gurin da aka rubuta maka account, an gane? Nan gurin. To za ka saka number wayarka ne. Nan sai ka saka password, nan ma sai ka saka password. Ya zama da cewa password ɗin nan da password ɗin nan duk iri ɗaya ne. Sai ka danna register a nan gurin. An gane ko? Misali. So yanzu misali ga shi na saka number waya na misali tunda gwado ne. So na sa security wato abu iri ɗaya. Ya zama da cewa shi wannan gidan da kake gani, wannan da shi da wannan duk abu ɗaya ka saka. An gane? So bayan ka gama wannan gabaki ɗaya kuma sai ka zo ka danna wannan register ɗin. Wato nan kenan. So bari mu danna register domin mu shiga ciki mu ga yadda abin za ta kaya. So already yanzu register mu ta yi, ko in ce login ɗin ya riga ya yi. So abu na gaba shine ku sauke application ɗinsu gaskiya saboda easy access. Idan an kalli nan gurin za ga inda aka danna application ko kun gana download app, to sai ka ɗauko shi daga Chrome ɗinka gaskiya. In ka ɗauko shi hakan zai fi maka daɗin yin amfani da shi. Kar a manta dai a danna subscribing. Network ne yake ɗan bani matsala yauwa. So ga yadda abin yake. So mun gama da registration, yanzu kusan kowa zai iya registration. Wato yanzu an gama da bidiyo part 1 kenan. An gane? Part 1. Mun gama da part 1. Sai part 2 shine wanda ake linkin WhatsApp. Zo akwai benefit da zan nuna muku insha Allah a ƙarshen bidiyo. Kawai dai mutum ya kalla har ƙarshe saboda ya gane ya ake cin wannan taxes ɗin kala-kala. So abu na biyu, idan za ka ɗora WhatsApp ɗinka, na gaya muku bayanin ɗora WhatsApp guda biyu ne. Yanzu fa muna bidiyo ne zango na me? Part 2. An gane? Gashi. Part 2. So part 2 ɗinmu ya za ka ɗora WhatsApp. Idan ka tashi ɗora WhatsApp za a ga nan gurin sun ba da zaɓi guda biyu. An gane? Sorry. Nan sun ba da zaɓi guda biyu. Suka ce automatic point tax 1. An gani? Linked account earn 100 points per hour and sending message. Nan kuma suka ce automatic integral tax. Complete the tax manually, each message is worth 150. Wato na farko idan za ka ɗora shi ka bar shi duk awa ɗaya zai ke ajiye ma point 100. Wadda point 100 naira 20 ne. An gane? Shi kuma wannan duk message ɗaya idan ka tura za su baka naira point 150. Wanda point 150 daidai yake da naira 30. An gane? Saboda haka yanzu za mu zo mu ɗora account ɗinmu domin mu fara aiki. So idan an tashi za a ɗora account ga inda ake zuwa. Wannan gun da ka danna tax. An gane ko? So idan ka danna tax za ka zo ka shiga haka ne. So sai ka zaɓa na farko za ka yi ko na biyu. Idan automatic za ka yi wanda zai ke baka duk awa misali, baka da lokacin da za ka zauna kake tura message. Zai tura message ɗin dai ba wani wahala ne da shi ba. Madanni ne za ka danna send ya ɗan yi ɗan sakanninsa ka dawo da shi shikenan. So idan za ka danna lafiya lau sai ka zo ka shiga nan gurin. An gane? Ka yi linkin ɗinka. Idan na biyu za ka danna shi ma sai ka zo ka shiga nan gurin. An gane ko? So ga shi yanzu za mu zo mu yi na tura message ɗinmu direct insha Allah. So za ka ɗan yi scrolling ƙasa ne haka.
za ka zo ka tadda inda za ka saka number waya. Idan a Nijar kake, Cote d'Ivoire, Mali, Burkina Faso, Najeriya ko a ina ne za ka iya yi. Saboda haka yanzu bari in ɗora wani WhatsApp ɗin mu ga. Bari in yi da 225 wato na Ivory Coast. Zan yi amfani da WhatsApp ɗin Ivory Coast. An gane? So yanzu zan sa namba na Ivory Coast daidai. So in a Najeriya kake kai sai ka saka 234. An gane ko? Tunda in ka duba nan za ka ga ai akwai ƙasashe da dama misali. Ga su nan Afghanistan, Algeria, Armani, ina ne. So a Najeriya kake kawai sai ka saka Najeriya. Sai ka danna nan gurin. An gane? Idan a Nijar kake sai ka saka Nijar. An gane ko? So wannan shine yanda kwatakwatan suke. To amma nan da yake da na zan yi amfani da na Ivory Coast ne tunda ina da shi misali. So so misali ga shi. Ga number waya na 07894 07894 07894 29050 29050. Yawwa. Idan na sa 0 ma sai su ƙi su. To ko zai yi ko ba zai ba dai oho. Bari in gwada tura mu ga haka. Sai in send verification code. In ga gurin da na danna, kana gama sa lambobinka sai ka danna send verification code. So ga shi nan zamban code ɗin da zan je in saka a WhatsApp ɗin. So amma da yake sun kawo dokan cewa ba za ka saka 0 a farko ba, maybe shi ya hana shi ya ba da wannan 0 ɗin. An gane? A ƙa'ida idan ka danna wannan gurin in ka sa namba a nan za su turo maka notification. To sai ka yi copying ɗin wannan code ɗin. Za ka ga sun turo maka shi ta labule haka. So za ka danna labulen wannan ne sai ka je ka saka wannan code ɗin a ciki. Shi kenan ka yi linkin. Amma yanzu bari in muku manual in nuna muku yadda ake yi. Za ka buɗe WhatsApp ɗinka haka sai ka danna nan gurin misali. Idan ka danna shi sai ka zo ka taɓa wannan gurin. Bari ku ga gurin. An gan shi nan gurin? Shi za mu zo mu taɓa. Sai mu zo mu danna me? Link device. An gani? Shi ma an ka zo nan sai ka zo ka taɓa nan gurin haka. Sai ka danna nan gurin sai ka danna use mobile data. Haka sai ka danna pattern ɗinka misali. To in ka zo nan akwai wani rubutu daga nan ƙasa. Shi ake taɓawa. Ga shi nan link the phone number instead. Sai mu danna shi. To sai mu zo mu saka wannan code ɗin sai mu zo mu ke kwafo shi ɗaya bayan ɗaya. 87 haka. Sai me? Sai MHN. To haka za ka zo ka sa shi. Idan dai number wayar da ka sa daidai ce kuma sun turo ma in ka sa to zai haɗu. Idan kuma ka saka namba daban wadda ba ta yi daidai da wadda ka sa ba to ba za su turo ma code ɗin ba. Yanzu misali tunda wannan ba su turo shi ba, bari in gwada da wani WhatsApp ɗin daban domin in gwada muku yadda ake yi. Still ina da na Najeriya. Bari in zaɓi ƙasa ta Najeriya. Misali yanzu in saka number waya ina zuwa. So yanzu ga shi nan na saka wani number daban. Zo dai na ɗan ɓoye ta ma dai. So yanzu zan danna get verification code. Idan danna get verification code za su tura min da code kuma za ku ga daga saman labule ma nuna min cewa in yi linkin. So sai in yi linkin bari mu gwada mu gani. So yanzu already na riga na yi getting verification code. So ga message inda suka turo min direct daga nan bayan na danna. Ga shi nan da kuke gani karfe 10:54. So kana danna shi zai nuna maka cewa ga shi nan kai claim. An gane ko? So yanzu abin da za mu yi. So yanzu wannan kuɗin da suka turo min an gane ko? Shi zan zo in kwafa wato ga shi nan ko in kwafe shi duka in na je in yi pasting ko in kwafa ɗaya bayan ɗaya GVHWAFSB. An gane ko? So sai ka janyo labule ɗinka ka danna wannan gurin domin ka ƙarasa. Saboda haka yanzu bari mu danna mu gani. So kun ga yanzu na danna wannan message ɗin na labule da ya zo. So wacce hanya da nuna muku idan ka bi ta normal in ka bi wannan normal ita wannan shortcut ne. Kawai shi za ka danna wannan notification ɗin da ya zo ma na saman labule. Sai ka zo ka danna in ɗaya bayan ɗaya za ka kwafa is okay. In duka za ka danna ma is okay. Bari mu zo mu saka shi duka. Akwai wayoyin da za ku ga ba su da wannan clipboard wato abin da yake ajiye musu irin waɗannan kwafi ɗin. To sai dai kake kwafowa ɗaya bayan ɗaya kuma ka tabbatar ba ka yi mistake ba. Duk wani namba inda aka sa ta ita ka fara yi. So yanzu wannan wani zai nuna muku cewa ku sa suna wani kuma zai nuna muku ma babu suna. So bari ku ga in sa don kawai misali ma in yi haka. To yanzu wannan ya hau active. An gane? To idan muka koma platform ɗinmu misali za mu ga cewa shi ma daga can ya nuna success. Bari mu koma. So idan ka zo nan ka ga kamar bai hau ba kuma linkin ɗinka yana maka ya hau. So akwai wani guri nan da za ka danna wato ka yi refresh. In ka yi refresh so number wayar da ka ɗora insha Allah za ta hau kuma za ka yi amfani da ita lafiya lau. Bari mu ƙara gwada mu gani mu danna refresh ɗin. Yawwa to alhamdulillah kun ga da na refresh har ya zo. Saboda haka yanzu idan ka tashi tura message ɗinka kawai nan za ka danna send.
kana danna sent ɗin wannan zai yi sakan kaman 10 ko 20 ko 30 shikenan fa ka ci naira 30 ɗinka. In ka ƙara dannawa ya gama ka ci naira 60, in ka ƙara dannawa ka ci 90. To a kullum in za ka ke kaman guda 10 ko guda 20 ko guda 30 nawa za ka ke samu. Shi ne fa tura message ɗin da ake ta ɓaɓatu a kan shi. Ka danna ka tura message ka samu kuɗi, ka tura message ka samu kuɗi. So wannan shine dai hanyar da ake bi ake samun kuɗin tura message. Yanzu bayani mun gama da fatu. Na koya muku yadda ake linkin su. Sannan ko namba nawa ne da kai za ka iya zuwa ka ɗora su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. In ka samu WhatsApp na saidawa ka siya, in layi ka siya ka buɗe WhatsApp da shi ka siya ka ɗora. Yanzu mun gama da fatu. Abin da nake nufi fatu is done. Ko? Mun gama da shi. Saboda haka yanzu abin da ya rage mana shine me? Za mu zo mu yi amfani da ya ake cire kuɗi. So amma kafin nan akwai wani treasure box da nake so in koya muku, za ku gan shi a nan. Bayanin da zan muku kafin nuna muku yadda ake cire kuɗi, zan nuna muku wannan ƙaruwar saboda ku gane. Kun ga yanzu misali wannan gurin da aka nuna, an gane? Ga shi nan misali da aka saka BIP. Yana da matuƙar muhimmanci. Zan shiga muku bayani akan shi domin ku gane. Amma idan ba ka da buƙatar shi, already inda ka rijista ka linkin WhatsApp ɗinka ka ga wajen. A gurguje za mu zo mu danna BIP. Idan muka danna shi zai nuna mana wannan abin na point. An gane ko? Wato point ɗin ya kasance misali nan gurin idan ka samu commission 1000 za ka yi claiming ɗin 500. In ka samu commission 2000 za ka yi claiming ɗin 1000. In ka samu commission 3000 1500. Alhamdulillah haka yake tafiya. To amma ƙa'idar ka same shi kuma sai ka zo ka danna nan gurin shi kuma BIP ne. Da fari kana buƙatar ka zo ka ci waɗannan guda ɗayan. An gane ko? Idan ka ci wannan na farko misali wannan za ka zo ka ci wannan na biyun. To a kullum sai ka yi haƙurin kusan sati guda, kwana 5 ne wannan kana cin 50 ɗinsa. Shi kuma sai ka yi referral misali a ƙarƙashin ka, wato ka buɗe account ko guda ɗaya ko biyu ta ƙasan ka, wanda za ka yi generating link ɗinka ka je ka buɗe account a ƙarƙashin ka domin ka ci gaba da samun BIP. Sannan ka cinye wannan na kwana 5, wannan kuma kusan da uku yake tafiya, shi kuma sai ka ci wajen wata guda da wani abu sannan za ka zo level 2. So amma ƙa'idar fa shine nan in ka zo ka samu commission 10,000 a rana, duka wannan ruwan ɗin na nan gurin, kun ga tun daga nan gurin ka ci nan, ka ci nan, ka ci nan, ka ci nan. A nan gurin sai ka tashi da 30,000. To ne za ka samu commission na 30,000 point a rana. Sai ka claim ɗin 150, 160, 168, 171, 172 da uku, da haka za ka ta tafiya. Haka ƙa'idar take. To wannan shine BIP. Sannan wanda suka yi inviting, idan kun yi inviting ɗin abokanku, akwai tax ɗin da ake zuwa ake ci. Wannan na daily check-in ba sai da aboki ba, an gane? In dai ka yi connecting WhatsApp ɗinka za ka ke zuwa nan gurin kullum kake sign in ana baka bonus. To shi kuma wannan mai invite friends ɗin, in dai ka yi inviting ɗin abokanka, in ka zo ka danna shi za ka ke samun treasure box. In dai sun tura masa za su ke buɗe maka wasu. Kun ga yanzu kamar na ina da box mai 2000. Kawai na danna claiming ɗinta haka za ta nuna min cewa already ta yi claiming. An gani? To kun ga wasu ma nan. Yanzu wannan mutanen da suke karkashi nan da suka yi aiki ne, nan zan buɗe in samu point 300, 300, 600, 900, 12, 15, 18. To haka zai ta cika. Kun ga kenan abin yana da benefit ba ɗan kaɗan ba. So wannan shine abubuwa guda biyu masu muhimmanci a riƙe BIP da kuma invite friends. So abu na gaba kuma shine ya za a yi a cire kuɗi idan an samu kuɗi. Kuma abin da zai baku mamaki is very simple withdraw ɗinsu. So za mu danna account ne. In muka danna account misali sai ka zo ka taɓa me? Sai ka zo ka taɓa account withdrawal. An gani nan gurin ko? In muka danna shi haka sai zo ce mana to mu saka address. Yanzu zan muku cikakken bayani. Tunda Najeriya ne ko? Najeriya. So address ɗin da za ka saka zai ce maka banki. Ko ban taɓa Najeriyan ba ne? Sai dai network ma wannan gurin. Saboda yawa na san network ne gaskiya. A ƙa'ida ya kamata a nuna maka ƙasashe guda 3 ko 4 sai ka zaɓi Najeriya a ciki. So in ka zaɓi Najeriya sai ka saka account ɗinka, account name, account number, ka yi adin ɗinta dai da password ɗinka. Kar a manta password ɗin da aka buɗe account ɗin da shi. Network ya hana ni in wuce wannan gurin wallahi. Amma dai in kun zo za ku zaɓi Najeriya ne a nan gurin. Kuka danna Najeriya za su ce ku yi adin ɗin address ɗinku. To kuka tashi farko za su ce ku saka account number. In account number ne, account name ne ku saka. Ku saka sunanku na jikin banki, ku saka account number naku misali na jikin banki. Za su tambaye ku login password. Password da ka yi amfani da shi ka yi register shine login password, sai ka sa musu shi. Bayan ka sa musu shi za su ce ka saka account font ko number wayarka. Ƙarshe kenan shine na ƙarshe, sai ka saka lambar wayarka complete. In ka saka ta sai ka danna save. To in ka danna save nan sai ka zo ka danna adadin amount ɗin. Minimum withdrawal ɗin na gaba ya wuce point 2000 ko 3000 ne. Point 1000 ne ma, wanda point 1000 naira 400 ne. To kun ga kenan dai za ka samu 400 ba ka cire ta nan take, abin yana da sauki. Sai ka rubuta adadin abin da za ka cire ɗin a nan gurin. An gane? Bayan ka rubuta shi ko sai ka danna confirm. Shikenan kuɗin ka zai zo lafiya lau.
Allah ubangiji ya tabbatar da alkhairi. Wanda shine bidiyo yadda ake, wanda ba su ɗauko application ba ga application ɗinsa a nan gurin sai su je su ɗauko shi domin su fara samun shi normal. In an ɗauko shi za a ga kama yake da haka. An gan shi Taskgo wannan ɗin ga shi na wannan wanda na zagaye shine Taskgo. Saboda haka ya je a buga aiki. Allah ubangiji ya tabbatar da alkhairi.